duk wanda ya samu ganyen kargo, kuna jina? Ka samu lemon tsami, ka daka soje ɗaya ka tafasa, ka tace ruwan ka zuba zuma, idan ka sha abun da ya kai lita ɗaya ka daina shan maganin ƙarfin maza har ka mutu. Na rantse da Allah an dinka maka wanki da guga kenan. Ba ka daina ka wanki warware, kana da wanki ne? Kai ka gane inda aka dosa Allah. Kuma an dinka maka biyayya, wallahi biyayya. Haka da me kake so baban wari? Shikenan ruwa nake, shikenan na firis ne ko ruwan sama, ruwa ma sai an tambaye ka kusan kala uku malam. Kana nan kana danne, ba ku yi kabbara uku min addu'a ba. Wallahi ka je guda, kaga ganyen kargo ko? Ka ji kargo ko? Ka je ka tsincike ko kaɗan ne, ka samu lemon tsami ka daka ka tafasa ka tace ka sa lemo ka dinga ɗan shan shi, a ce ka sha yawan shi kwantitin kaman galan ɗaya. Wallahi